Zazzafar sanarwa ta musamman a kan ranar da za a dawo haska shahararren shirin fim ɗin na Labarina, sashi na 15 episode 1. Masu kallon mu da masu sauraron mu barkanku da wannan lokaci, kuma barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV. Babu shakka a yanzu haka masu sauraro yana da kyau ku tsaya ku saurari wannan zazzafar sanarwar wacce muke tafa da ita don ku ji ranar da za a dawo haska shahararren shirin fim ɗin na Labarina. Sashi na 15 episode 1. Tabbas a yanzu haka masoya kallon shirin fim din Labarina da dama sun fara sharhi tare da kalubalantar wannan shiri na Labarina, tare da mai da zazzafan raddi zuwa ga daraktan shirin fim din wato Aminu Sera, da kuma ƙara bayyana cewa tabbas ya kamata a dawo haska shirin su Sumayya da su Presdo don ganin yadda shirin zai kasance, sakamakon kasancewar irin yadda aka canja salo da kuma taku a cikin shirin fim din, tare da kawo wasu sababbin jaruman. Hakan ya tabbatar wa da masoya kallon shirin fim din Labarina cewa an kare shirin su Sumayya da su raba gardama, sannan za a shiga wani sabon shirin akan darasin rayuwa don ganin irin yadda ake gudanar da ta'addanci da kuma irin yadda al'amuran rayuwa ke kasancewa. Sai dai amma masoya kallon shirin fim din da dama sun bayyana cewa sam ko kaɗan wannan shiri da daraktan shirin fim din Aminu Sera ya canja sam ko kaɗan ba birge su ba. Wasu kuma sun bayyana cewa tabbas kanin kaɗan daga cikin wannan shiri tabbas hakan ya nuna musu cewa shirin zai yi matuƙar kyau sosai. To babu shakka mun san cewa wasu sun kalli kaɗan daga cikin shirin fim ɗin da Aminu Sera ɗin ya fito ya saki a YouTube channel ɗinsa mai suna Sera Movies. Wasu kuma mun san cewa ba su gani ba. To babu shakka a yanzu haka sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Amma kafin jin cikakken labari da kuma zazzafan sharhi akan shirin fim ɗin na Labarina, muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun cikakkun labaranmu da kuma zafafan bidiyoyinmu da ma cikakken sharhin wanda za mu ke ci gaba da kawo muku kai tsaye da zarar mun dora. Tabbas bayan kammala shirin su Sumayya sashi na 14 episode 14, a yanzu haka dai an shiga wani sabon shirin sashi na 15 episode 1, wanda hakan ya tabbatar wa da masoya kallon shirin fim ɗin Labarina cewa wannan ba fa ci gaban wancan bane, wannan wani sabon salon ne, kuma hakan na nuni ne da cewa ana so a isar da sako ne wa gwamnatin faɗin arewacin Najeriya don ta ɗauki mataki kan irin ta'addancin da ke faruwa da kuma irin halin da al'umma ke shiga a lokacin da ake gudanar da ta'addanci a sassan faɗin arewacin Najeriya. Hakan ne yasa wasu daga cikin masoya kallon shirin fim ɗin na Labarina ke ƙara bayyana cewa tabbas wannan shirin zai yi matuƙar kyau sosai. Wasu kuma na bayyana cewa tabbas wannan shiri ba zai taɓa kai na baya ba kyau wanda aka bari. Hakan ne kuma yasa wasu daga cikin masoya kallon shirin fim ɗin ke bayyana cewa sun daina kallon shirin fim ɗin Labarina sakamakon kasancewar irin yadda suke tunanin za a dawo haska shirin su Sumayya ko kuma na su mai nasara don ci gaba da gudanar da irin abubuwan da suke wakana. Tabbas masoya kallon shirin fim ɗin Labarina da dama sun so su ga yadda za ta kaya da kilishi a lokacin da hukumar EFCC ta kama ta, sai dai amma tabbas an canja shirin. Hakan kuma ya tabbatar wa da mutane da dama cewa tabbas Sumayya ce fa ta yi nasara a na baya, wanda a yanzu haka kuma babu shakka wa'annan da kuke gani su ne sababbin jaruman da za su taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin na Labarina, sakamakon kasancewar irin yadda mutane da dama ke bayyana cewa tabbas wannan shirin zai yi matuƙar kyau sosai don ganin irin yadda aka ɗauko shi da kyau da kuma salo da kuma ƙara faɗakar da mutane da kuma ƙara nisantar da mutane kan irin wannan rayuwa. Tabbas babu shakka masu sauraro wannan shine cikakken shirin wanda muke tafa da shi a yanzu haka akan shirin fim ɗin na Labarina, tare da ƙara tunatar da ku ranar da za a dawo haska shirin fim ɗin. Sai dai amma muna mai ƙara tunatar muku don ci gaba da samun bidiyoyin mu kai tsaye da kuma sanin ranar da za a dawo haska shirin fim ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Ku daure ku je ku danna mana subscribing da kuma ƙararrawar ta sanarwa kamar hakan don samun ingantattun sharhin namu da kuma zafafan labaran da ma cikakkun bidiyoyin namu kai tsaye wayanda za mu ke ci gaba da kawo muku a kodayaushe da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Babu shakka masu sauraro me za ku iya cewa dangane da wannan sabon shirin da kuma sabon salon da daraktan shirin fim ɗin Aminu Sera ya fito da shi a cikin shirin fim ɗin na Labarina. Babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section don jin ta bakin ku dangane da irin abubuwan da kuke ganin cewa za su wakana, musamman ma a wannan dawowa shirin fim ɗin na Labarina da za a yi, a yayin da wasu ke bayyana cewa shirin nan fa zai yi matuƙar kyau sosai. Wasu kuma na ƙarawa da cewa wannan shirin ba zai taɓa yin kyau ba kamar na su Sumayya.
Babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section don jin ta bakinku dangane da irin abubuwan da kuke ganin cewa za su burge ku da kuma irin waɗanda suka jima suna burge ku a cikin shirin fim ɗin. Mun gode da kasancewa da mu a wannan shafi namu mai albarka na Zalla TV.